alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a masu bibiyar wannan tasha ta mu mai albarka ta MusalTech, barkanku da shigowa. Yau insha Allah za mu kawo muku shiri mai ƙayatarwar gaske, wato shiri akan menene YouTube, ya ake ma amfani da YouTube ne. To za mu bi daki-daki mu nuna mutane wasu sirrika da suke cikin YouTube, wanda wasu an san su wasu kuma ba a san su ba. Daman shi ilimi yawanci irin wannan na kimiyya haka yake, wani abin aka kawo shi za ka san shi, wani kuma baka san shi ba. Amma abin da muke so mutane su sani, YouTube ɗin da kuke gani jami'a ce, domin akwai ilimin muka sosai a cikin shi. To yau abin da za mu yi amfani da shi, ya ake yin sacin a YouTube, ya kamata ka dinga neman abubuwa, da kuma duk dai wani abu da muka ga ya dace insha Allahu za mu yi shi. Sama muka sa wannan darasi na farko, daga nan kuma za mu nuna mutane insha Allahu yanda kai ma in ma kana sha'awar ka bude YouTube channel ɗinka, idan aka bibiye mu a wannan tasha a darussuka mu masu zuwa in Allah yadda. Idan wannan ne karanka na farko ko ka mance baka yi mana subscribing ba, a duba ƙasan bidiyon nan akwai kalmar subscribe da jan rubutu, a taɓa ta, ƙararrawa za ta fito, a danna ƙararrawar nan sama, wato all kenan, yanda da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Muna godiya, a kuma danna mana liking, a yi sharing da 'yan uwa. To kai in cika mu da surutu. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan koyarwa tamu. Kamar yadda gabatarwa ta gabata, yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu yi faɗi wasu muhimman abubuwa ne wanda suke tattare da YouTube. YouTube ita ce manhaja ta biyu a duniya wurin sacin, wato nemo bayanai a intanet, daga Google search engine sai YouTube. To yau za mu yi magana ne akan YouTube, muhimman bayanai akan ta insha Allah. To ku biyo mu cikin shirin. Kamar yadda ake gani ga YouTube ɗinmu nan, na shiga ciki. To in ka shiga cikin YouTube, da farko zai nuno maka bidiyoyi, ya danganta ga abubuwan da kake yawan sacin akan intanet. To amma ni wannan account ɗin da na riga na sa a nan, account ne wanda ba wani amfani ake da shi ba, mun kirkire shi ne daman saboda irin koyarwa haka da sauransu. To amma kuna gani gashi nan Musa Suleiman. To idan ka zo da farko, in baka saka email ɗinka ba, to iya da kyau ka saka email ɗinka domin ka samu fa'idoji na shi wannan YouTube, cikakkun fa'idojinsa. Idan baka buɗe Gmail ba, a ƙasan wannan bidiyon a description mun ajiye link wanda yake bayani akan yadda ake buɗe email dalla-dalla, ka iya zuwa kalla. To ba tare da ɓata lokaci ba, bayan ka zo nan kai kilikin, zai baka dama ka saka email ɗinka kamar yadda kuka gana sanawa, musasulaiman488@gmail.com. to kai ma in baka sa ba, in ka saka a nan, to daga nan sai ka matso, sai ka fara sacin. To wannan alamar da nake taba ita ce alamar sacin. In ka taba za ta baka wannan wurin da za ka zo za ka yi sacin a nan. To wannan sacin din ya danganta, za ka iya tafawa. Misali yanzu mu ce kamar muna neman kamar MusalTech, muna neman MusalTech. To kun ga gashi nan ya bani. To za ka zo nan sai ka taɓa wannan abin da ake gani haka, zai maka sacin ɗin MusalTech. To kun ga gashi nan ya nemo MusalTech, ga ta nan kuna gani. To sai kai kilikin a kai misali. To kun ga yanzu ya buɗe min MusalTech. To kowane lokaci muna cewa a danna mana subscribe. To gashi nan wannan shine subscribe ɗin da ya kamata a danna a kan wannan channel tamu, domin samun bidiyoyinmu. To in kai scrolling ƙasa, kowace tasha ma in ka buɗe haka za ta nuna ma. To za ka ga bidiyoyi ga su nan kala daban-daban. To yanzu misali mai kilikin akan wannan short video din namu, to kun ga in ne scrolling gashi nan subscribe button, kun ga in ka danna haka, to shine muke cewa sai ka danna, zai baka ƙararrawa sai ka danna wannan. To wannan misali ne muka yi. To bayan wannan akwai yanda za ka yi ka ƙara wa bidiyon ka quality, ya ƙara quality sosai, ko kuma ka rage ma, ya danganta ga yanayin datar ka. Za ka shiga cikin wannan ɗigo-ɗigon guda uku na nan. To in aka zo nan za a quality. To in ka shiga quality, to za ka ga gasu nan. Quality nan yawanci iyakai har 1080p, wasu ma har 4K, ya danganta. Amma dai mafi yawancin wayoyinmu sun fi tsayawa a 1080p. To wannan bidiyon gaba ɗaya ma a 720p ya tsaya. To in ka saka wannan zai fi kiliya, amma zai fi cin data. To kun ga yanzu automatically ya zaɓi mun 360p. To wannan shine wurin zaɓa quality na ainihin bidiyon da za ka kalla. To abu na gaba da za mu yi magana akan shine, in ka shiga cikin nan ɗin dai again, za ka iya ba da report, ka tura wa YouTube report akan wani bidiyo da kake ganin
zai kawo tarzoma ko tashin hankali ko kuma bai dace ba, za ka iya shiga nan, za ka iya ba su report. Sexual content ne ko meme ko violent ko spam ne ko duka dai gashi nan, in kai kilikin za ka tura report. To za ka zo nan inda kai signing, za ka zo cikin setting kamar yadda ake gani. Daga setting za ka shiga cikin general. To daga general za ka zo cikin appearance sai ka zaɓi dark. To kun ga gashi nan yanzu YouTube ɗina ya zama dark. Idan kana so saboda idanuwanka ya taimaka maka wurin idan jama'a muna ganin za mu tsaya a nan, sai kuma mun haɗu a darasi na gaba insha Allah. Salamu alaikum.